Idan har kana neman short viral videos to wannan bidiyon naka ne. Saboda a yau zan nuna muku yadda nake samun short viral videos sannan kuma in sarrafa su ko in maida su zuwa da irin tsari na kuma in samu abin da nake so ba tare da na sha wahala ba. Kamar yadda kuke gani a nan, ina cikin wani application ne na China wanda mun yi bidiyo kan shi, sai dai mutane da dama waɗansu ba su iya amfani da shi ba ko kuma ba su san yadda ake amfani da shi ba. Wanda na yi bidiyo kwanaki na nuna muku yadda ake amfani da shi kuma yadda ake ma sauke shi a wayar ku. Duk na yi bidiyo kan shi, zan yi ajiye link ɗin a cikin comment section ga masu buƙata. So kamar yadda kuke gani, wannan application ne na China. Kun san kuma duk duniya dai in China dai akwai su da yawa, kuma sannan suka ba da dama a platform guda ɗaya inda mutane za su rinka ‘yan uwansu, ko in ce duka duniya ma, tunda duk wanda ya samu application ɗin shi ma zai iya amfani da shi. Haka suka ba da dama a ƙirƙiri content kala-kala, short videos kamar yadda kuke gani nan ga su, duka sakan 10 ne, wanda amma in ka so za ka iya ƙara mai tsayi har sakan 15 har ra'ayin yadda kake so. So a nan gurin mutum zai samu videos wanda zai samu viral niche, ko in ce ya samu wani content wanda kun san wayansu a social media suna yin shi ne amma ba su san me za su yi posting ba. Wani kuma shi gurin shi ya za a yi samu views, wani gurin shi ya za a yi samu followers. So wannan gurin insha Allah zai taimaka mu kwarai da gaske. Yanda kuke gani dai na 'yan Chinese ne, so amma kar ku damu da na 'yan Chinese ne, zan nuna muku a wannan bidiyon yadda za ku maida shi zuwa daidai da garinku, daidai da ƙasarku, daidai da location ɗinka, daidai da duk irin tsarin ma da kake son shi. So ku biyo mu a sannu. Idan wannan ne bidiyon ka na farko wanda ka ci karo da mu, ka manta da subscribing da mu da sharing da liking don wasu ma su gani su ƙaru. So ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda na ce muku zan ajiye link ɗin dai a cikin comment section. Saboda haka na yi bidiyo yadda ake downloading ɗin shi. Shi ne dai wannan application da kuka sani dai wanda ake kiran shi da suna, gashi nan dai Duo ne ko menene dai da Chinese dai aka rubuta shi. So a nan gurin ne ake samun viral ideas ɗin nan, ko in ce viral short viral content, video content ake cewa short video, ko ma dai kuka gane shi, short viral videos yawa. So abinda ake kenan ana samu anan, ba kuma anan kaɗai ba, ana samun su gurare da dama, har anan cikin wanda video shi ma ana samun shi. So saboda haka ba wai lalle bane ba sai kai amfani da wannan. Yanzu idan na shigar da kai cikin wanda video ma zaka sani, amma abin da yasa zamu yi amfani da wannan saboda students ya fi bada haɗin kai kuma ya fi yin abu tamkar da gaske. Wanda ko a wanda video din in na shige shi, mutane dama dai sun san yadda ake amfani da wanda video. Shi ma idan ka shiga wanda video ka dawo wannan homepage ɗinsu da kuke gani nan gurin, kamar yadda kuke gani, zaka ga akwai videos kala-kala na mutane da suke posting, saboda su duk application ɗinsu da suke yi kamar yadda kuke gani haka, su dama da application da suke yi suna ba da dama ‘yan uwansu su rinka posting kamar social media ne tattare da gurin. So anan ma zaka samu abubuwa da dama wanda zaka iya kwafa irin shi kai ma ka yi irin shi. Kamar yadda kuke gani, in a wanda video kake kuma kaga wani abu ya burge ka, wannan gurin kuka an ce use ɗin nan, shi zaka taɓa. Kuna gani ko? Da ka danna use ɗin nan za a baka prompt ɗin. To dama mutane me suke nema? Prompt kawai fa. Kowa fa prompt take nema. Kamar yadda kuke gani, wannan wajen minti 1 ma aka yi wannan bidiyon. Kun ga yadda aka tsara prompt ɗin fa. To kana iya kwafa shi kai ma ka je ka tsara shi yanda kake so. A wanda bidiyo ma fa kenan, kun gani? Gashi nan kala-kala, kowa abin da yake nema kenan. Ga su nan kuna gani, sai wanda irin ya maka, kuna gani gashi. In anan za ka yi masu tambaya irin wa'annan film ɗin, su ma kun ga za ku yi tsintar su a nan gurin. Kuma idea ce ka same ta daga nan gurin, sai dai ƙarasawa za ka yi. Ga su nan dai karan ɓata lokaci, wanda bidiyo kenan nake nuna muku. So amma ni a wanda zan amfani da shi, zan yi amfani da wannan na Chinese ɗin kamar yadda na gaya muku, domin ku ga yadda ake samun viral short videos wanda za ka yi posting ɗin shi a TikTok da duk inda ake buƙatar short reels wanda zai ja hankalin jama'a. Saboda kamar yadda kuke sani da yanzu fa jan hankali ne ke jawo viewers ba wai dogon labari ba. Yawa. So ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuke gani gashi dai in na shige shi, farko haka yake. Misali a ce ka yi downloading ɗin shi, farko in ka shigo haka zai buɗe maka. Bayan ya buɗe maka haka, bari in dawo yau, haka za ku ga ya buɗe muku. Bayan haka, to daga nan gurin in ya buɗe maka, ko ka shiga nan gurin ko kuma ka danna wannan kawai star ɗin, da inda ka shiga zai kai ka. Kun gani star ɗin na danna ko? So da na danna wannan star ɗin zai rinka kawo mu, kuma yana refreshing ɗin duka film ɗin, ko in ce short videos ɗin kamar yadda kuke ni gashi. Yanzu misali idan na kunna muku wannan, ga wani nan, wani abu ne zai sha miya ko? Kun gani ko? Kun gani ko? Kun gani ko? To dai wannan abun za ka iya yin shi kai kanka, kuma zai bada ma'ana, kuma za ka iya canza mai salo daidai da location ɗinka. Kun gani gashi, wannan kun gan shi. Kun san 'yan Chinese dai yawan tsiya gare su, saboda haka yawan su zai sa kaga content ɗinsu ba zai wahalar samu ba kuma zai kasance a ta maimaita abu ɗaya ba.
kun gani gashi nan kala kala, sai wanda ka so kuma za ka yi daidai da location ɗinka kamar yadda kuke gani gasu ina nuna muku ko. So a nan gurin zan zaɓi ƙwaya ɗaya nan ku gani, sannan kuma zan nuna muku yadda za ku maida shi daidai da location ɗinku. Kamar wannan kuna gani yaro ne zai je ya saci kaza ko kun gani ko ya ɗauka ko kun gani ga yanan kaza ta biyo shi ko kun gani ko. So idan na tashi misali na irin wannan yaron nake son zan yi, kun gan shi nan dai ko, kuma dai kun gani yaron ɗan Chinese ne ko. To saboda haka me zan yi, ni sai in taɓa wannan abun, kun ga wannan abun da kuke gani ga wannan ɗan baki-bakin ko, to shi zan taɓa. Bayan na taɓa shi kun ga za a bani prompt ɗin, gashi nan wannan shine prompt ɗin. Kun san Chinese su rubutun su ba wai sai yayi ƙato ba sannan yake zama babba, ɗan guntun abu sai ga ya bada ma'ana mai yawan tsiya. So kakka damu da wai a nan za ka yi, abin da yasa ba zan yi amfani da nan ba, ban san wata mak ko wani abu ya takura min a cikin harkata, shi yasa ba zan yi amfani da shi a nan ba. So amma me zan yi, sai kawai in kwafi prompt ɗin, ba ruwanka da cananci ne ko mene, kai dai kwafi prompt ɗin kawai kamar yadda kuke gani gashi, danna abin kwafi kawai gashi, da ka danna wannan kawai ka danna kwafi, da ka danna kwafi yanzu ka kwafe shi. So haka bayan ka kwafe shi me rage maka kawai za ka yi, sai ka garzaya bidiyo AI chat GPT ɗinka ko Gemini ko ma ina ne dai ka garzaya kawai ka kawo mai wannan prompt ɗin da kuka gani gashi na buɗe cikin chat GPT na. So bayan na buɗe cikin chat GPT yanzu zan ce mai chat GPT ina son ya bani different version ko kuma ya maida min wannan ya fitin, in ma irin wannan exactly irin wannan nake son in yi, to sai in ce ma chat GPT ya canza min wannan ya daidai da location ɗin Northern Nigeria misali. Misali sai in ce mai I want you to modify this prompt to look like in Northern Nigeria misali, Northern Nigerian village misali, in ma village ne ma an ƙauye kake so misali, kun gane dai ko. And also ka ce shi ma yaron and also the boy ko the kid, ko ma ka bar shi haka kawai ya isa, kaka ma kamata ɓata lokacin ka, ai ga san baka son yan Chinese. So ga shi kawai sai ka danna mai wannan wanda na kwafo a nan, kun gani turanci na ne a nan gurin ko, kun ga na danna mai a nan na, kun gani na danna mai wanda na kwafo na samu a can gurin, gashi nan kun ga ya canza min shi, ya kuke gani, kun gani ko, kun gani shi da kanshi ma ya gane yaron da zai maida min, kun gani ko 1 year old Hausa baby menene da kaza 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 kaza, kun ga gashi har ya haɗa min prompt ɗina yanzu nan gurin. To dai haɗa min prompt ɗina nan gurin sai in je in ƙirƙire shi a inda nake so zan yi. Idan misali ni ma da sakan 10 zan yi, to sai in bar shi a haka in kai shi inda zan kai shi, ko ma ba da sakan 10 bane ba, kaga dama anan gunce mace GPT mai damun shi ya ƙara tsayi, ya ƙara armashi har sakan 15. In ka ga dama ka ce mai kawai ban min shi sakan 10, ko kuma kaga dama ka ce mai ina son in yi amfani da Google Omni, saboda haka so nake in yi sakan 30, so haka wannan idea ce na kawo maka, to ka ƙara min shi scene by scene har sakan 30, kowane scene sakan 10. I maintaining consistent characters throughout da abin nan da bidiyo din. To amma kamar ni yanzu misali ba na yi wannan ba, kawai sai in kwafa haka misali kamar yadda kuke gani, saboda bidiyo ne nake koyawa kamar yadda kuke gani gashi. Kun gani gashi ko sai in kwafe shi wannan abin nawa gaba daya. To na kwafa sai in wuce Google Omni, shi ma ga yanan Google Flow ba na yi nisa ba, wai suna cewa su application din bai musu. Ina mamakin gaskiya wannan abu, ina so in gano meye dalilin su, amma dai har yanzu ban gano ba. Kamar yadda kuke gani nan dai kamar na cinye na yau, kun gani application din sauƙin amfani ga rai. Da fa ka tashi kawai ka danna fa kawai zaka taho nan ƙasa ne kawai kai login out, da kai login out nan gurin zaka taɓa domin ƙara wani email naka wanda za ka yi amfani. Yadda kuke gani har fa na shigo sharp application ɗin yana jin daɗin amfani da shi, in dai ba agent zan amfani da shi ma. Da na duba zan ga an bani 50 ita ga ta na an bani ita, shikenan fa kawai. Saboda haka sai in zo kawai gurin wannan new ɗin, kawai in danna wannan new ɗin sai in buɗe shi. Bayan na buɗe shi haka zai kawo min yanda na san dai mutane sun yi amfani da shi, amma ga wanda bai iya buga shi, wannan ana samun wani application ɗin shi ma a Play Store. Za ka yi sacin Google Flow Beta. Yawa sai ka dawo da shi kan wannan bidiyo din, sai ka maida shi sakan 10. kun ga za a caje ni wannan kamar yadda dai as usual kowa ya sani. Ka tabbata aspect ratio ɗinka in na kwance kake so, in na tsaye kake so dai ka bar shi yanda yake. Ni kun ga na tsaye nake so, gashi na bar shi a nan. Sai in zo nan gurin kawai sai in paste wannan prompt din gaba ɗayan shi. Kun gani da na yi paste din shi sai kawai in tura mai. Kun gani da na tura mai kawai sai in jira zai generating. So mutane dama suna ce mana a nan gurin wai yana musu failing, su bai musu generating, failing yake musu. Wanda ni kuma gaskiya tunda nake, ko da yamin failing din in na repeating yana picking. Kamar yadda kuke gani dai gashi dai yana tafiya, kuma zai kammala ba tare da wani ɓata lokaci ba. Saboda haka bari in ɗan dakatar da shi kada
mutane su ce na ƙara tsayin bidiyon da wannan generating ɗin. So ga nan za mu ɗan dakata. Yauwa to kamar yadda kuke gani ga shi bidiyo na ya zama ready, saboda haka sai in kunna shi in ga na samu sakamakon yadda nake so. Ga shi nan zan kunna shi, ya kuke gani? Ya kuka gani? Kun gani? Bari in ƙara volume ku ji. Kun ga yaro ya liƙa ko? Kun gani? Ya kuka gani? To yanzu me ya rage ma kawai? Ka riga ka samu bidiyon ka canza shi version ɗinka daidai da ƙasarku. Saboda kawai sai ka danne shi kawai haka. Sai ka zo kawai ka danna wannan abin downloading kai downloading abinka. So haka ake yi, ana samun short viral videos wanda za ka yi posting ɗin shi kuma ya ba da nishaɗi kuma ya samu maka abin da kake so ba tare da ka sha wata wahala ba. Sai mun haɗe da ku a bidiyo na gaba. AI Usufar.